Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. To yanzu gashi mun zo gari. Amma abin da nake so da ke ki sani. Na biye wa abin da kike so. Kina so ki ziyarci mutane ki ga halayyarsu. Ko ina so ki sani. Ga gari mun zo amma ki kiyaye. Saboda shi bil adama ba su da alƙawari. Silvaric. Ke baiwar Allah me kike a cikin daji, koko dai mai aure ce ta yi yaji, ga ta kyakkyawa ba ta da ruwan duji. Malamai dan Allah ku yi harkokinku, ku bi sannu ba na san a gabayanku. To kenan wace ce mun sai mu ji labari, ni ina niyyar zan ba ki masauki ne. Kaga malam ni ya kamata in sauke ta, tunda kwanan nan babanmu ya sai mota. Ko a zaɓe ne ma ni ya fi cancanta, tunda ka san dai na fi ka farar fata. Wata ko ɗaɗɗar fatar ka ruwan hanta, mu da ma mun san kaurinka na kwaki ne. So yanzu dai ne kamala ba ku nama, ku yi sasance in kun ki sai in koma. Gashi ƙauyen ma sananin shi gida goma. Karki damu da wannan aikin shigo lema, kuma gidan wannan sun daina miyar nama. A cikin ɗakin shi ba kyaki buhun ɓeraye ba. Kai wane yara ne nan ke ta kilin bibi, me kuke kullawa ne a cikin gurbi, ba kuma tsoron kura ta biyo labi. Ba kuwa ce muka samu mai farin zobe, ga ta 'yar birni amma a cikin gebe. Ni ina so ma in ba ta masauki ne, gashi ta ji mu amma ba ta yi amsa ba. Mai gari wannan tsarin ta na birni ne, tabbas da ganin wannan daidan ta gidana ne. Ke tashi mu je fada wankan ki na sarki ne, kai mai gari matan nan ta ka kore ta, tunda dai wannan ta fi ta farar fata. Ai muna isa ma yanzu zan ba da takardar ta. Kai nufa matar aure ce a gidan mirwa, in ya zo bai samin ba zai ta hargowa. Karki damu da wannan tun da ana yunwa, in ya zo zallalla sai da buhun dawa. Dan Allah ke sha kurmin kiki yoshewa, shi fa sarki duka tarin shi na mata ne.